wake sai mai wake ka zama tubali da dawo gini gwari kai ne labule asirin mai daki ga jirgin fito wajen jama'ar yanki ga hasken wata a kau da na lantarki sai mai wake sai mai wake kai ka tafi da baka jin wahalar aiki shi namijin kwarai kira shi da hamshaki mai empowerment da motocin kirki ka gina hospital kwarai ba mamaki kai ka saka a dau matasa su yi aiki alhaji sani gummu ka aje tarihi ka zama kainuwa da shaida ga lillahi mai aikin da ya wuce a yi lissafi sai mai wake sai mai wake ka zama gamji maganin sara suka mai kasafi gari su taho ɗauka ungwaggwamin ji burbu sai san barka dan ma'aruf halin ka sai dai su yi bita tun yaran ka baka san masu mugunta majalisar tarayya majalisar tarayya majalisar tarayya sai mai wake sai mai wake sai mai wake ungwagwa mun jibir sai san barka ja mu ji baba ungwagwa mun jibir sai mai wake dan kayi mun gani sai san barka al'ummar yanki mun fito muna mun bayan ka ja mu je baba ungwagwa mun jibir sai mai wake dan kayi mun gani sai san barka al'ummar yanki mun fito muna bin bayan ka ja mu je baba ungwagwa mun jibir sai mai wake za mu canza ba dan kayi mun gani sai san barka al'ummar yanki mun fito muna bin bayan ka ja mu je baba ahadin an sama da gani mahalicin mu ba za mu canza kai ba sama kai kasa alhayyu da qayyum ja mu je kai baba garbo ruwa da iska a cikin mu ba za mu canza kai ba ne wanda za mu kai wa bukatun mu ja mu je kai baba kan jibir kayo ungogon ba za mu mu canza sai ka ba sako farin jakada a cikin mu ja mu je kai baba karfa a yau muke takawar mu ba za mu canza ba mun fito muna bin bayan ka ja mu je ungwagwa baba mun jibir sai mai wake za mu canza ba dan kayi mun gani sai san barka al'ummar yanki mun fito muna bin bayan ka ja mu je baba karo dubun salati da nagarta ba za mu canza wurin ba dan amina mai kyawun fata ja mu je wannan baba wanda ya fi kyau a ba halitta za mu canza ba alfarmarsa ce ta samu ka inganta ja mu je ka saba baba a halinsa ɗaha a ba bulbinta za mu canza har da ba dukan sahabu sun nuna bajinta ja mu je dan baba dagar su dogare ka muke fata mu canza ba. gwagwamin jibir sai mai wake ja mu je ungwagwa baba mun jibir sai mai wake za mu canza ba dan kayi mun gani sai san barka al'ummar yanki mun fito muna bin bayan ka ja mu je baba ga sakon shaibu auta na ba za kadawa mu canza ga ba sakon shaibu auta na kadawa ja mu je shi baba ya ce na kau da kai min yan ba wawa za mu canza da ba komai tukan da kar in yi rabuwa ja mu je baba na yi wa wanda shi ba shi da ba rowa za mu canza alhar ba sani ba a robu duka zan yi wa ja mu je baba jagoran da ba shi kyamar talakawa ba za mu canza wasu ba ko ba abun sai hargowa ja mu je don baba kafi su ka riga duka kafi su ja mu ji ungwagwa baba mun jibir sai mai wake dan kayi mun gani sai san barka al'ummar yanki mun fito muna bin bayan ka ja mu je baba dan maro farin gani ne a wajen mu ba za mu canza dan ba ya nuna duk bajinta a gurin mu ja mu je yayi mana baba ayyukan da sun wuce irgar mu ba za mu canza dan ba koyi da baba gandu jannamu ja mu je yayi baba islamiya yace duka yaran ba za mu mu canza shi ba ilimi kawai mu je an hutar mu ja mu je dan baba haka rabbana muke da daro ba za mu canza sai ka ba dai kawai mu je ba wani canji ja mu je ungwagwa baba mun jibir sai mai wake za mu canza ba dan kayi mun gani sai san barka al'ummar yanki mun fito muna bin bayan ka ja mu je baba wani kaya
da sun yi su ja burki. Ja mu je Tawagar baba, gurgu ba mu san ɗanyen aiki. ba za mu canza ba. Kuma kun ki zan biyo ku da mamaki. Ja mu je Mai baba, wake kawai kira shi ga dangarki. ba za mu canza Kuma ba. ya fi kai tafi lagun aiki. Ja mu je baba, Alhaji Sani mai abun ban ba za mu mamaki. canza ba. Maru ka je muna bin bayan ka ja mu je baba. mun jabar sai mai wake. Za mu canza ba. Dan kayi mun gani sai san barka. Al'ummar yanki mun fito muna bin bayan ka. Ja mu je baba, Alhaji Sani gun matasa kai tsari. ba za mu canza Kai musu ba. maganin a kai su gidan yari. Ja mu je Kai yan baba, fawa min ka ba su kuɗi jari. ba za mu canza ba. Motoci ka rarraba su a kan tsari. Ja mu je Har baba, mata ka ba su jari mai ba kauri. za mu canza Ka raba ba. baburan hawa tari tari. Ja mu je baba, Kudu sai a bar batun yin inkari. ba za mu canza ba. Gwagwa mun ji burmu sai nasu ba za mu canza ba. Mun jabar sai mai wake. Za mu canza Dan ba. kayi mun gani sai san barka. Al'ummar yanki mun fito muna bin bayan ka. Ja mu je baba, Iya su kunya banka ba na yin ba za ganda. mu canza ba. Domin kai kana da kyakkyawar hoda. Ja mu je Layin baba, nas ka ce mu hau ba ba za tangarda. mu canza Yan ba. wai ka cire mu layi na takarda. Ja mu je Kai baba, kan ce abon farar mota ba za Honda. mu canza Rana ba. ma ka ce mu daina batun ganda. Ja mu je Mai baba, martaba dole in yi zaman fada. ba za mu canza Ga yan ba. fada sun fada sun ce nasu ba za mu canza ba. Mun jabar sai mai wake. Za mu canza Dan ba. kayi mun gani sai san barka. Al'ummar yanki mun fito muna bin bayan ka. Ja mu je baba, Mai wake halinka ya zan maka jari. ba za mu canza Dan ya ba. ba kamar biya tari tari. Ja mu je baba, Alhaji Sani tafiyar ka da alkairi. ba za mu canza Haka auta ba. ya ce ya zo in yi kirari. Ja mu je Da hagu baba, mai wuka ake duk wani tsari. ba za mu canza Ba sallau ba. ka dawa baya in kari. Ja mu je Har mata baba, walla mai ka dawa kan tsari. ba za mu canza Su suka ba. ce kawai mu je dan ma'aro ba za mu canza ba. mun jabar sai mai wake. Za mu canza ba. Dan kayi mun gani sai san barka. Al'ummar yanki mun fito muna bin bayan ka. Ja mu je baba, Yan ungwagwa mun bulayi mai ba saiti. za mu canza Yan ba. mun ji gurba su ba yan titi. Ja mu je Abu baba, da ungwagwa APC ba party. za mu canza Kai ba. kai shela al'umma suka dau sauti. Ja mu je Sai baba, alan shiru na saka cikin baiti. ba za mu canza Ka zama ba. kamfani rabawa yan kanti. Ja mu je Iya baba, mun jibura akwai ka cikin baiti. ba za mu canza Na san ba. har da kai ake yin tsarin na za mu je baba. mun jabar sai mai wake. Za mu canza ba. Dan kayi mun gani sai san barka. Al'ummar yanki mun fito muna bin bayan ka. Ja mu je baba, Sai mai mun jibur farar aniya ba za laya. mu canza Sana ba. ado wajen biyan ka zama baya. Ja mu je Rabi baba, Musa za ka wan waken ba za suya. mu canza ba. Mahara garkuwar jama'ar kunya. Ja mu je Ga baba, Yusuf Bala kashe bakin ba za zanya. mu canza Dan ka ba. ba su o'o kunya kan hanya. Ja mu je Ga baba, Maradi a kau da masu taron hanya. Ba za mu canza Sai ba. Malam Hassan Kadawa ya ce ka ja mu je baba. mun jabar sai mai wake. Za mu canza Dan ba. kayi mun gani sai san barka. Al'ummar yanki mun fito muna bin bayan ka. Ja mu je baba, Duk jama'ar mu sun riga sun cirtuta. ba za mu canza Da ba. akwai tufa mu daina batun data. Ja mu je Yaran baba, mama har da kai muka ba za fafata. mu canza Yan ba. har da kai wajen karɓar tuta. Ja mu je Bandar baba, salga ya tsaya kansa da ba za fata. mu canza Ga ba. banyis a tafiyar yayi mana bita. Ja mu je Sai baba, mamu da biciya manya baba. Ba za mu canza Yan ba. gulgaini shi ya ce su yi mai wake ja mu je baba. mun jabar sai mai wake. Za mu canza Dan ba. kayi mun gani sai san barka. Al'ummar yanki mun fito muna bin bayan ka. Ja mu je baba, Baidan mun ji na san ka wajen himma. ba za mu canza Shago ba. ya tsaya daren tafiyar kima. Ja mu je Har da baba, magaji mun ji burbai da ba za zalama. mu canza Gashi ba. wasiru kunya ya nuna karama. Ja mu je
Nasir ciyayya kadawa mai himma ba za mu canza sai ba. Umar Aminu Gwarzo mai azama Ja mu je ga baba, Muhammad Sani kan tafiyar kima ba za mu canza ga ba. Malam Abba shi ma ya ce ka ja mu je baba Mun jabar sai mai wake, za mu canza dan ba kayi mun gani sai san barka. Al'ummar yanki mun fito muna bin bayan ka. Ja mu je baba, Jibril Haruna waƙar ni nai ba za ta mu canza mai ba. martaba ko in ce muku dan binta Ja mu je ni ma baba, na tsaya a layi na nagarta ba za mu canza haka ba. auta ya ce da ni zan zama tuta Ja mu je Yau ya baba, haya ya sa ni layi mai ba za tsafta mu canza sai ba. matawalla ya tsaya kansa da fata Ja mu je mu addu'ar baba, mu ya ilahu ka karbe ba za ta mu canza dan ba. ma'ruf kawai ya je yayi ta kai ba za mu canza ba mun jabar sai mai wake, za mu canza dan ba kayi mun gani sai san barka. Al'ummar yanki mun fito muna bin bayan ka. Ja mu je baba, ka zama tubuli da dawo gini gwari sai mai wake, kai ne labule asirin mai daji sai mai wake, ga jirgin fito wajen jama'ar yanki sai mai wake, ga hasken wata a kau da na lantarki sai mai wake, sai mai wake sai mai wake, sai mai wake kai ka tafi baka jin wahalar aiki sai mai wake, shi namijin kwarai kira shi da hamshaki sai mai wake, mai empowerment da motocin kirki sai mai wake, kaji da hospital kwarai ba mamaki sai mai wake, kai ka saka a ɗau matasa su yi aiki sai mai wake, alhaji sani muka aje tarihi sai mai wake, ka zama kainuwa da shaida ga lillahi sai mai wake, mai aikin da ya wuce a yi lissafi sai mai wake, sai mai wake sai mai wake sai mai wake, ka zama gamji maganin sara suka sai mai wake, mai kasafi gari gari su taho ɗauka sai mai wake, ungwaggo mun ji burmu sai san barka sai mai wake, dan ma'aruf halin ka sai dai su yi sai mai wake, tun yaran ka baka can masu mugunta sai mai wake, majalisar tarayya sai mai wake, majalisar tarayya sai mai wake, majalisar tarayya sai mai wake, sai mai wake sai mai wake, sai mai wake sai mai wake, sai mai wake sai mai wake. ungwaggo mun ji burse san barka ja mu ji baba Ungwaggo mun jabar sai mai wake, dan kayi mun gani sai san barka. Al'ummar yanki mun fito muna bin bayan ka. Ja mu je baba, ungwaggo mun ji burse mai wake dan kayi mun gani sai san barka al'ummar yanki mun fito muna bin bayan ka ja mu ji baba ungwaggo mun